wallahi ne wucewa da ma zan yi ni ba ran saya abu ma na zo yi ba yawa customer zo kar ka manta kuka na yana da daɗi kuma sannan yana da yauki nashin nan bai da yauki in ka sa kaman wani miyan a wannan kukansa ni gar inji ne ni kuma takun taɓarya ne na turmi ban gane take shi ya mana ina gaba ba saurara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un aka kaga wani ban gane take shi ya mana ina gaba ba ba ka da wani kake da shi wannan kana da kuka ne don Allah ku ya kore sake ni sake shi kai ma sake kuma sa kai ina wurin ka ga gurin nan ya ta nan kai fa sai ya ta nan ko kun san me nake so da ku ne to ba ku sani ba ni ba abu na zo saya ba wushewa da ma zan yi ni ba ran saya abu ma na zo yi ba ban gane ba ni wushewa zan yi ni ba zo saya abu ba ku tare ni ku saya abu